sajjada kai makan sarki Allah dan yabon ka aikin Allah la ilaha Rabbana kare salati da shugaba abdin sati annabin manore sati shugaban baban fati ba la ilaha so nake da gode Allah alhamdulillah sarki Allah jalla jalala an gano ni ne la ilaha Assalamu alaikum Rasulu Assalamu alaikum Jibril Assalamu alaika ikilelu so nake kace dubi Jibril la ilaha ni kai nake wai kirari so nake kasan alkhairi sanniya na farkon bari ni da kai nake tasiri la Allah Muhammadur Rasulullah ni kai nake wa kasida so nake nayi shahada ya rasul an ga sauda ni yabo nake lafiya la ilaha Assalamu alaikum Rasulullah Assalamu alaikum Jibril Assalamu alaika ikilelu Sabu la ilaha ni kai nake wai kirari so nake kasan alkhairi sanniya na farkon fari ni da kai nake tasiri la ilaha Muhammadur Rasulullah ni kai nake wa kasida so nake nayi shahada ya rasul an sauda ni yabo nake lafiya la ilaha illallah ni kai nake wai kirari so nake kasan alkhairi sanniya na farkon fari ni da kai nake tasiri shugaba na sabar sanka na ganin girman ka so nake na kusance ka na ganka ko daren bai dauka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ambatanka na sai cin zuciya ya baka maganin duwar kunci da san ka ne ake samun yanci Barkace fakar sarkinka wallahi babu kamar ya Rasulullahi na zauna maka na zauna ne dan girma
Allah Rabbu dai girman manzanta takalmin annabinka dan kwalliyar da so kunka samu da soyayyar manzanta domin sandar manzanka gashin sumar manzanka tabbitan iyayen manzanka a dinga gani na da kaunar kariya dan kai aka yawo ka ba su je kai saboda kai aka yi mana sama na san zagatan al'umma Abdullahi dan gano ne sama suna da ayyawakun manzo na ne Muhammadun Rasulullah la ilaha illallah